الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko abu sadikan komi Allah da ya ba mu damar ci gaba da karatun mu a wannan masallaci mai tarin albarka masallacin sabilul huda a nan unguwar gawan katare da magaram idan ba ku manta ba yau muna daya da watan ramadan daya da watan ramadan la ilaha illallah shekara ta dawo shekarun nan wup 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 kamar kifta ido wataran sai ka ji ka cikin kabari la haula wala quwwata illa billah yau muna daya da watan ramadan shekara ta 1439 hijira annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wanda ya daide da 16 da watan biyar shekara ta 2018 miladiya za mu ci gaba da karatun mu inda aka tsaya insha Allah muna cikin suratul kahf wannan sura mai tarin albarka a karatun da ya huce mun tsaya akan daidai aya ta 31 yau za mu tashi insha Allah kan aya ta 32 kamun nan akwai tambaya ɗaya da balakaswa guda tambaya guda wasu ke tambaya da gaugawa ya ibadan mai jego take ibada mai jego ita ce idan tana jini bata ibada idan ta tsaida jinin jego ya tsaya sai ta yi wanka ta fara ibada jinin biki iya hana ibada iya hana sallah iya hana azumi amma za ta rama azumi kuma bata rama sallah wallahu ta'ala alam balakaswa guda ya yan uwa musulmi azumi ya fara ya kamata mu lura da wasu abubuwa nan guda uku idan kana so azuminka Allah ya karba ka samu falahi ka samu najahi ka samu aljanna Allah idan kana so ka ci ribar duniya da lahira kowannen mu anan ya tabbata bai isa bai daga hannu ya ce bai taba saba ma Allah ba kowane ne shi kenan tunda ka tabbata kai mai saban Allah ne ka tabbata lalle lalle kana da zunubi to ubangiji dan ganin damar shi iya so mu wanka daga zunuban mu ya sanya mu aljanna shi Allah ya halicce mu kuma yana tausayin mu Allah so yake mu yi aiki nagari mu koma gare shi domin ya sanya mu cikin aljanna shi sai ya ba mu lokaci ya ba mu occasion fursa wanda take ita ce na ka zo ka wanka daga dukkan zunubin da ke tare da kai shine watan ramadan so muke insha Allah ranar da za a ga wata a ce gobe sallah kai kuma an rubuta ma ba ka da zunubi ko ɗaya a cikin takardunka sai lada saboda haka akwai nasiha guda uku ya ƴan uwa musulmi nasiha ta farko ita ce kowa ya nisanci riya kun ga riya mugun abu ce riya yin aiki don ka nuna ma wani kana yi yin aiki don wani ya yaba maka yin aiki don wani ya gani kai mai yi ne to wannan yana cinye ma aikin ka kwata-kwata sai ka tashi a tutar baho ba ka da komi magana ta kare idhabu ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum ranar kiyama Allah zai ce ku je gurin wannan da kuke nuna ma ayyukan ku fanzuru hal tajiduna indahum jazaa ku je ku ga kun samu sakewa a wurin su ku je su biya ku kayi aikin dan a ce an ce a duniya magana ta kare baka da laga kayi aiki dan a gani ka nuna ma mutane saboda haka duk aikin da za a ma Allahu to wani abokin halitta bai isa ka nuna mai ba bai isa ba kai dan ba yadda abin da zai baka na ni'ima dan ya yaba ma ko ka ji dadin wannan Allah yake cewa mali ahadin indahum min ni'matin tujza
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. باب وين وين ديك دوتن إما دكتي نمان ساكي ورتا. كاي أي كن كني برا بدن الله. دن نمان الله يرد كي كوي. ما سير وين أي كن الله يجي ولا سوف يرد زائر ليش. كتر كي أي كن كدريا. أبو نفركو. أبو نبيو. كتر كي أي كن كدا حسدا. مي حسدا. كما yana cewa Allah bai iya barbu saboda haka ya ba wancan bai bashi ba ummi ne ne ka gani a hannun wani shi Allah ya bashi kuma da kai da shi gurin Allah daya kuki kai ma roki Allah ya baka hasada tana cinye aiki ya jama'a yanda kamar ka dauko ruwa ka kwaza a cikin wuta ane sanci hasada ba ta da kyau abu na uku ane sanci gaba idan ka kasance kuna gaba da kai da wani bukku magana da kai da wani azumi yazo lokacin da za a tsarkaka a wanka ana tashi daga gurin wa'azin nan ka tashi ka je ka mai magana ka mai sallama ku gaisa ka tabbatar da babu komi tsakanin ku da kai da shi a kullun Allah subhanahu wataala yana yin gafara ga mutane duk watan Ramadan har ya kare iya dauko wasu bayin shi Allah ya rubuta su ya kebance ya hudda su daga cikin wanda za a sa wuta ba su ba shiga wuta illa mutum biyu wanda suke gaba banda su aran nan saboda haka a nesanci gaba kun ji wannan abubuwan guda uku su ne babban nasiha fara azumi kai ya kasance akwai mutumin da buku magana da kai da shi musu ka gyara da kowa ka nemi gafara sai aikinka ya karbi gurin Allah kuma ka tashi tukuru da aiki a cikin Ramadan din nan ka tashi da karatun Qur'ani ballantana karatun Qur'ani ya jama'a idan ka duba dukkan al'amarin ya danganta a allake yake da Qur'anin wannan rayuwar mu gaba daya a allake take da al-Qur'ani ka riki al-Qur'ani kan Ramadan ya fara har ya kare ba kai masa bukatar Qur'ani in ka iya karanta shi duka salafus salih suna sabka aru kamun watan Ramadan ya kare sai ta karanta kai yau in aya daya ka iya kullun ita karanta ta kuma ka je malumai su kara ma ka auri Qur'ani ka kama shi da kyau ya dan uwa ka koma kullun tare da Qur'ani bari buga maka misali guda kashi Allah subhanahu wataala ya aiko Jibril gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sabko mai alqur'ani jibril sai ya zama shugaban mala'iku shi ya sabko alqur'ani nazala bihi ruhul amin hal aka ambace shi ai rai ne amintacce ya samu daraja ko bai samu ba shi ya sabko alqur'ani wa aka sabko mai alqur'ani muhammad sallallahu alaihi wasallam muhammad sallallahu alaihi wasallam aka sabko mai alqur'ani sai ya zama to shugaban talikai gaba daya an sabko mai Qur'ani sai zama to shine shugaban talikan gaba daya khatamun nabiyin wa imamul mursalin ya zama to cikamakin annaba kuma shugaban ma'aikan gaba daya wanda Allah ya aiko Muhammadu ne shugaban su saboda an sabko mai Qur'ani aka sabko ma al'ummar shi alqur'ani ko yazo da shi gurin mu sai muka zama mi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas khair ummatin me yasa qur'ani aka sabko mu ku ne hiyayyen al'umma wanda aka sabko mu alqur'ani wanda aka bullo a cikin tarihin mutane saboda qur'ani gare ku an sabko wannan alqur'anin a cikin ramadan sai ramadan ya zama to shine shugabannin watanni a cikin shekara shine shugaba babban wata wanda yake Allah ya ba mu mutuba ramadan ne wanda babu kamar shi saboda a ciki aka sabko alqur'ani an sabko shi a waldare lailatul qadar sai Allah ya sa lailatul qadar din wannan babu dare kamar shi a duniya saboda a cikin shi aka sabko alqur'ani fiha yufraqu kullu amrin hakim a cikin wannan daren ake rarraba duk wasu al'amurra ake tsatsarawa ake program na rayuwa kan Allah yake yi inna anzalnahu fi lailatul qadar wama adraka ma lailatul qadar sai Allah ya ce mi lailatul qadar khairun min alf shahr
daren Lailatul Qadar yayi wata dubu alheri shekara 83 da uku ko wata dubu ya 84 yayi sa alheri saboda a ciki aka sauko ni alqur'ani kai ma kanka je nesa idan alqur'ani ya shiga zuciyarka to kai ne yayyen mutane annabi yace khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama yayyen ku wanda yayi karatun qur'ani ya san qur'ani kuma ya sanar da shi ya dan uwa ka koma ga alqur'ani lailuka ma alqur'an aharuka ma alqur'an ut ila alqur'an ka koma ka dauki qur'ani watan shi ne yanzu kada ka kuskura watan nan ya huce baka yi ba komi na alqur'ani ka karanta qur'ani ka karanta shi duk wanda qur'ani ya shiga zuciyar shi magana ta kare daya kenan da sauran ayyuka gaba daya wanda suke furcik ga sunan na komawa ga Allah subhanahu wataala a cikin wannan wata daga nan zamu bar wannan MSC mu ci gaba da tafsir din insha Allah wannan falakaswa ce farkon Ramadan saboda haka kowa ya kama jikin shi kowane aiki kuma idan lokacin shi yazo na karshe hutu yazo amma banda azumi azumi idan lokacin shi yazo lokacin ne aka tashi aiki goma ta karshe idan tazo yanzu ne aka tashi aikin zaka tashi tukuru da aikin dan annabi sallallahu alaihi wasallam goma ta karshe tazo sai dar mai gaftan shi tashi yanzu ne aikin ma gaba daya Allah ba mu ikon yi Allah sa mu zamanto daga cikin wanda Allah zai iya wuta daga shiga wuta a cikin wannan wata ko tun yanzu ma Allah ka karba addu'an mu ya Allah subhanahu wataala kamar yadda muka fadi muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake ce ma suratul kahf mun tsaya a aya ta 31 za mu tashi kan aya ta 32 mi Allah ya ci au billahi minash shaitanir rajim واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأهلهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يهاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا أيوة بابورم بني من سألك يا آية أبو دابي وقل الحق من ربك نعم كو وقل الحق ني ذا تاشي من سا كان ايه تا 28 زامو تاشي كان ايه تا 29 نعم وقل الحق من ربك ني ذا تاشي نعم فتل وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya mu muka shedi ya gaya mana wala tutai man aghfalna qalba kada ka bi wadanda muka yi rihi a cikin zukatansu Allah kada ka bi wadanda suke bin san zuciyarsu mun yi bayani a darasin da ya huce cewa hatta da abokai zaɓin su ake kada ka kuskura ya kasance abokinka in an ce wane ne abokinka kowa yana tirda wannan ya kasance abokinka mutumin kirki ne kar ka zamanto daga an ce wane ne abokinka wani mutumin baya so ma ku yi abutakai dan alkhairin da yake tare da shi dole za ka yi ta bin shi kamar wayo har ku yi abutaka da kai da shi saboda mutumin ne na kirki baya bari a dinga saban Allah duk abin da ya gani kana yi banda baya da kyawo zai tunatar da kai abin da yake mai kyawo zai saka kuma ko kaga shi yana yi ku ci gaba ku yi tare
amma mutumin da babu ruwan shi da aikin alkhairi baya kiran ka sai zuwa ga sharri mattan maza maza kaka kuskura kai abutaka da shi domin aboki zabin shi ake aboki ba kowa ba kawai kai dan kana so mutane su san ka kowa kawai abokin ka ne la aboki sai mutumin kirki mazamninku ya zamanto mazamninku mutanen kirki ne kada ka kuskura ka dinga abokantakal mutanen da ba su da kirki ba su da hali mai kyau domin nan da nan kai ma zaka shiga da Allah ya mana kashe ni sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa qulil haqqu min rabbikum ka faɗi gaskiya daga gurin ubangijinku ita gaskiyar nan fa man sha'a falyu'min wanda ya ga dama yayi imani wa man sha'a falyakfur wanda ya ga dama kuma yayi kafirci Allah ya shirye da kai hanya guda biyu Allah yake ce mana a wata aya inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura mun shirye da kai hanya guda biyu ko ka gode ma Allah ka bi hanyar kirki ko ka kafirce ka butulce ka shiga wuta Allah ya iri ya yanke ma hamzari an shirye da kai hanya fa hadainahu najde mun shirye da shi hanya guda biyu saboda haka ko ka bi hanyar kirki wanda ita ce mai aqaba falakata hamal aqaba me yasa baka bi hanya mai aqaba in an ce aqaba cikas da wahala yin azumi kun ga wahala ne sai ka kawo baka yi ba yin sallah sai ga wahala ne saraka sai ka ga baka iya ba me yasa baka bi wannan hanyoyin wanda Allah ya zaba ma sai ka bi hanya salim alim kada kai komi kawai ka cika ranka babu baka to kaga mugun abu kenan imma shakiran wa imma kafura wanda ya so ya imani ya imani wanda ya so ya butulce ya kafurce ya kafurce Allah dai ya yanke maka hamzari inna a'tadna lil zalimin naran Allah ya ce mu mun yi tattali ga azzalimai wata irin wuta wata irin wuta ahata bihim suradiquha ai suradiquha katangatta ita wannan wuta kewayenta ya kewaye da su ya rihe su duk bas inda za su huta wa in yastagithu har ma in suka ce suna neman agaji na a shayar da su wani abinci ko wani ruwa yugathu bima'in sai a ba su agaji da wani irin ruwa kalmuhul wanda ake ce ma muhul muhul kinnan malaman tafsiri suka ce ai kamal sadid ne ruwan mugunya da jini kin wannan kamar wanda yake fitowa daga cikin kurji wasu malumai kuma suka ce a'a kamar narkal kaddalma ita ce muhul to ko wannan ko wancan kin dai kuma tahashashe ne mai zafin gaske saboda me aka ce tahashashe ne Allah ya ce yashwil wuju iya kona huska shine ruwan su wanda za a ba su mai kona huska ya soya ta kun san a cikin mutum kwata wannan ta sama ita ce mai jin zahi shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce kullu ma nadijat juluduhu badalnahu juludan ghayra ko da yace kwata wannan ta zagonye ta soye ta kone kenan ta kone babu jin zahi ko sai a canza wata kwata me yasa li yadhuqal adab dan ya dandan azaba kawai la hawla wala quwwata illa billah za a shayar da su wannan Allah ya ce fi isa sharab tir da wannan abin sha ya munana wa sa'at murtafaka tir da wannan makoma wannan makoma ta irin wannan yanayi ta munana kaga anan gurin Allah ya ce inna a'tadna lizzalimina azzalimai kenan azzalimai anan gurin su wane ne azzalimai zalimci anan gurin kafurci ne inna a'tadna lizzalimina mu mai tattali ga kafurai kawai dalilin ayar da Allah ya ce wal kafiruna kuma zalimun ai kahurai su ne azzalimai wanda ya zalimci kanshi ya kahurta ko kuma azzalimuna anan gurin ka fassara shi akan mushrikai da kahurai da mushrikai da azzalimai duka ɗaya ne in ka fassara shi akan mushrikai Allah yake ce mana wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurra ka shaidinka kada ka dinga ibada ga ka dinga kira wanda ba Allah ba wanda baya amfanar da kai kuma baya cutar da kai ba zai amfanar da kai da komi ba ba zai cutar da kai da komi ba sai Allah ya ce fa in fa'alta in huka aikata wannan fa innaka idhal lamina zalimin kaga wannan aya
ka mushrikai ne ko sai Allah ya ce innaka idan laminal zalimin anan kenan ka zama to daga cikin azzalimai kenan shirkai su ne kafurai inna shirka la zulmun azim lalle shirka zalunci ne mai girma zalunci ne mai girma kaji yanda ayi luqmanul hakim da yema dan shi nasiha ko da yake cewa ya bunayya la tushrik billah ya dana kada kai shirka ga Allah inna shirka la zulmun azim lalle shirka zalunci ne mai girma to duka wannan da zalunci da kafurci da mushrikanci duka buga mun daya su duka su ne aka ma wannan tattalin da dalilin fassara wannan ayoyi sai Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا الله Allah subhanahu wa ta'ala yace innal ladina amanu lalle su wadanda suka yi imani wa amilu salihati suka yi aiki managarci can mun ga wadanda suka kafirta ko suka yi mugun aiki mun ga irin bala'in da Allah zai sa su ko kenan musiba da balbalin bala'in mun gan shi ko yanzu kuma za mu ga managarta mutanen kirki su kuma yaya makomarsu sai Allah ya ba mu labari innal ladina amanu lalle wadanda suka yi imani wa amilu salihati suka yi aiki managarci sai Allah ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala mu ba mu tozartar da aikin wanda ya kyautata aikin shi in dai aiki kayi shi ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam to Allah baya tozartar da aikin ka kuma kana Allah li yudhi'a imanakum Allah bai zamanto zai tozartar da sallar ku ku duba hatta da waɗanda kamun a canza alƙibla zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da farkon da'awa ana kallon alƙiblar musulmi Kudus ake kallo Baitul Maqdis Palestine wancan masallacin shine ake kallo ana salla annabi sallallahu alaihi wasallam sai guri azice shi da ma Allah ya canza mai alƙibla ta zama to alƙiblar shi Ka'aba ce iya cikin sallah aka canza mai alƙibla inda Allah yake ga mana kad narata qallaba wajhaka fis sama falan walli annaka qiblatan tardaha sai aka ce mi fa walli wajhaka shatr al masjid al haram mun ga kana so hankalinka ya tahi zuwa ga Allah kana so Allah ya canza mai alƙibla to za mu canza maka alƙibla wanda zace ka zata musu a lokacin aka ce canza huskarka juya wajen Ka'aba shikenan daga nan a daga yau an canza alƙibla kamar haka ne ana kallon gusum aka koma ana kallon arewa aka koma ina gusum a lokacin an yi sallar raka'a biyu anan aka yi da sabiyin anan cikin sallar al'asr ko az-zuhr ala qaulur raji cikin sallar az-zuhr ha shine ai masjid qiblatainin wannan a wannan al-hazayun da suka tafi makka suna zuwa su leka masjid qiblatainin shi masjid qiblatayni ba anan bane aka canza alqibla a annabi a masallacin shi ne aka canza mai alqibla da aka canza mai alqibla wani bawan Allah ya dauko alfadarin shi ko jakkin shi za a yi garin su yayi tahiyya tun daga bayan az-zuhr yayi sallah tare da annabi an canza alqibla ya biyo hanya iya tahiyya sai isko a daidai wannan kauyen tunda wani gari ne a lokacin yanzu unguwa ce a Madina sai isko su suna sallah a alqibla tsohuwa sai ce musu an canza ma rasulullahi alqibla su ma sai suka canza na'am to shi yasa yanzu wasu alhazai ya ga aje a ga gurin nan ne wannan su ma suna yi suka canza amma ba anan ba aka sauya ma annabi alqibla a masallacin shi ne shine qaulul jamhur shine magana marin jahiya to kuma mutanen mu wayin aka je sai ga wai su juya dakin su yi raka'a biyu kuma su zo ne su yi raka'a bancin Allah ya canza to kaga wannan abu ai ina
rishin karatu ko kuma bid'a ko kuma wannan ba sani ba ma ya za a yi bancin an ce kar a kalle kudus kuma an lokaci ka kalla to hukumar saudiya da suka gano sai suka fashe daidai gurin sai aka yi kofa shiga ci daidai gurin inda ake kalla ana zalle to kofa shigowa ce to ka zo bakin kofa kawai ka tsaya duk mutane suna shigowa ai kai kanka ba ka samu hanya to kun ji a takaice sai bayan an canza alƙibla sai mutane suke cewa to waɗanda fa sun yi sallolinsu gaba ɗaya suna kallon kudus har sun mutu yanzu kuma an tsaya ma annabi alƙibla ya kenan sallolinsu ya lalace kenan sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanahu Allah bai zamanto ba zai tozartar da aikinsu wannan aikinsu yana nan saboda sun yi shi bi ikhlasi sun yi shi ta karantarwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk aikin da kai da ikhlasi ta karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine innal ladina amanu wa amilu salihat domin salihatin wannan duk cikin qur'ani idan kaji an ce amilu sai an ce salihat ba amilu ba wata kitabur ras ba kawai muna ga yan garin suna yi nayi a'a ba kawai ba galgaje garin mu haka ake nayi a'a ba kawai haka nan kawai barabe baka da hujja kai Allah baya son wannan aiki duk inda kaji an ce amilu sai an ce salihat suka yi aiki sai a ce managarci to wai wanne ne aikin managarci aiki managarci shine wanda ya daidai da yanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya so shi wanda yake da mutaba'a biyayya ga annabi kuma kayi shi da ikhlasi barabe dan Allah ba dan wani ya gani ba kenan yau da za a samu wani yayi aiki dan Allah amma yayi ba karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam ba banza ne bai da lada da za a samu wani yayi aiki nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta amma bai yi shi ba da ikhlasi yayi shi dan a gani dan riya banza ne bai da lada wannan abun bi sai sun taho gaba daya idan ba su zo ba kana musulmi wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura Allah ya ce zamu gabato gurin aikin da suka yi daga aiki sai mu maida shi kura abin shekewa kana kallo a sheke ma aikin naka a ce khuduhu fagullu aikin nan sai ya cika wannan sharadi guda biyu na musulmi sai ya cika aiki sharadi guda biyu ya zama salihati kuma Allah baya karba aiki sai salihati domin duk cikin qur'ani babu inda aka ce wa amilu aka kyale sai an ce mi salihati suka yi aiki managarci to wannan aikin managarci yaya yake shine muka yi bayani yanzu innal ladina amanu kaga wannan wanda suka yi imani musulmi kenan suka yi imani musulmi suka yi imani kenan ya dauki shikashikan musulunci guda biyar da shikashikan imani guda nawa guda shida amanu wannan shi kadai in ka zo fassara shi ya dauki wannan shikashikan duka biyu musulmi masu imani shikashikan musulunci guda nawa ne guda biyar ko shikashikan imani ma guda shida dukkan a cikin amanukin wannan suke wa amilu salihati sai Allah ya ce mi inna la nudhi'u ajra man ahsana amala lalle mu ba mu tozartar da aikin wanda ya kyautata aiki sai Allah ya ce ulaika waɗannan wanda muka faɗi almawsufuna lahum jannatun adni suna da aljanna ta zama dindindin hal abadin abada idan kuka shiga koko idan muka shiga na'am aiwa idan muka shiga mu duka insha Allah na'am ba tsuwa ba yunwa ba ishirwa ba kakanikayi na'am duk wani abu na kunci da haushi da duk wani abu na bacin rai wanda za'ana ma fi sururihim min gillin an hudda duk wani abu na bacin rai da kunci da abin da zai bata ma rai an hudda shi daga zuciyarka jin dadi hal abadin abada sai wai sai abinda kake so a cikin aljanna subhanallah aljanna nan ta Allah sa mu ciki amin sai abinda kake so sai shi za'ama abinda kake so kai banda ma wannan akwai cin kasuwa cin kasuwar lahira za a je wasu za su dinga za a ba su je cin kasuwa so daya a sati wasu so daya a wata wasu kullum sai an ba su dama su je cin kasuwa kun sani na ne cin kasuwai wannan ka je gurin wannan ya yi aljannar daɗi la ilaha illallah Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira ganin Allah
Allah zai waye yaye mana kwakwanyar da take idanuwanmu mu ganshi. Ganin Allah yahi aljanna dadi. Wasu saboda darajar su duk sati sai su ba su dama su zo su ga Allah. Wasu sai wata, wasu ko kullun sai sun je cin kasuwa, sai sun je ganin Allah. Allah sa muna ciki. Amin. Wa amilu salihat. Da aiki mana garci. Allah ba mu ikon yin aiki mana garci. Amin. Yawan lokaci yayi naka koma ga Allah, yawan sujada, yawan salloli. Ku duba hadisin wannan yaron da ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tambaye shi me kake so? Yanzu in yaron mu ne. Kace mai me kake so in baka? Sai ya ce ko kudi ko? Ko wani abu, wani abu dai mai ko ka sayi mai wani belo ko wani abu. Shi kuma wani yaro ne sai Annabi ya tambaye shi me kake so? Sai yaron ya ce murafaqatuka fil janna. Ya Rasulullah in abokance ka a cikin aljanna. In abokance ka a cikin aljanna. Annabi ya kalle shi yaro karami wa. Yace mai awa gairu dalil babu wani abu. Sai yaro ya ce huwa hu wannan dai wannan ya Rasulullah. Kawai in abokance ka a cikin aljanna. Mai Annabi yace mai ta mai to a inni ala nafsika bi kathratu sujud. Ka taimaka min a kanka da yawan sujada, yawan sujada, yawan salloli, sai ka yi abokantaka ta a cikin aljanna. To wannan aljanna ya ɗan uwa musulmi babu kuma abin da yake sa hallo wani jin daɗin sai inda Allah ya ce a adattu li ibadi, na yi tattali ga bayina na gari, mala ainun ra'at, abin da ido bata taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, wala kunne bata taɓa ji ba, wala khatara ala kalbi bashar, bai taɓa dosanuwa ba da tunani a cikin zuciyar ɗan adam. Duk tunaninka, duk tsare-tsarenka baka isa ba ka tsaro menene Allah ya ma tattali na jin daɗi a cikin wannan aljanna. Kai Allah sa mu. Allah ya ce inna la nudiu ajra man ahsana amala, sai menene gaba? Ulaika lahum jannatu adn, wa'annan sune suke da aljanna ta dindindin. Tajri min tahtihimul anhar, wadda koran muke gudana a kasanta. Yuhallawna fiha min asawir, kuma yuhallawna fiha, ana musu ado a cikinta. Ku duba fa, min asawir daga kwandiga min dhahabin na zinariya. Wai ba su mazassa ana sa musu, kana tsaye ana ma ado. Kai tsaye ana ma ado a shirya ka, ana yuhallawna fiha, ana musu ado a cikinta. Min asawir daga kwandiga min dhahabin na zinariya, wa yalbasuna thiyaban khudra, ana sanya musu, suna sa, yalbasuna suna sanya thiyaban khudra, kaya waɗanda suke tsanwa kore, min sundusin, na daga sundus, wa istabrak, da istabrak, muttaki'ina fiha alal ara'ik, suna kishingida a cikinta a bisa gadaje. Ni'imat tawab, Allah ya ce ma dalla da wannan lada ya yi kyau. Wa hasunat murtafaka, wannan makoma ta kyautata. Ka gani a nan gurin kaya min sundusin, wai menene sundusin kin wannan da istabarak? Wasu abubuwa ne kawai na aljanna. Sun fito ne daga addibaju. Addibaju shi kuma ina ne? Duk irin wannan sai dai kwatance, tunda babu wanda ya je ya gano ya zo ya gaya mana. Wani abu ne na jin daɗi kawai, sunan shi istabarak, sunan shi sundusun, duka a cikin aljanna kawai. Sai Allah ya ce karanto واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا
Allah subhanahu wa ta'ala ya ida ba mu labarin ƴan wuta da bala'in da za su shiga da ƴan aljanna da irin ni'imar da za su shiga. Sai ya so ya buga mana wasu misali. Yace wadrib lahum matalan, ka buga musu misali ya kai Rasulullah. Rajulaini, mazaje guda biyu, ja'alna li ahadihima jannatayn, mun sanya ma dan uwa ɗaya daga cikin su mun ba shi garka ko gona guda biyu. Min a anabin ta inibai, kowa san inibi ko inibi ya itacen wannan na inab mai daraja. Wa hafafnahuma bi nahal, kuma muka sauƙaƙa ta, shine muka sa mata iyan gudai. Gudai mun ba ta nahal inab ne a ciki, gudai kuma aka sanya mata iyan dabino ne. Dabino saboda darajar shi, mun yi bayani da yawa akan dabino. Kuma dabino wanda yake babban dabino a duniya shine al-ajwa, shine wanda babu dabinon da ya kai shi daraja. Al-ajwa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ci bakwai a ran nan ko sihiri bai kama ka. Na'am. Dabino ne na Madina, ajwa sunan shi. To akan wannan, ita gonar guda ta cika da inab, gudar kuma tana da dabinai da dama. Waja'alna bainahuma zar'a, kuma tsakanin su su bi gonakan muka sanya duk wani nau'i na ɗiyan itace, ga sunan sun fito furtik. Kenan dai a takaice, wannan Allah ya bashi dukiya. Allah ya shimfiɗa mishi dukiya ta gonakai guda biyu wanda suke da ni'ima. Zai shiga abin da ya ga dama, ga shi nan cikin ni'ima. Kiltal jannataini, dukan wannan garaken guda biyu, atat ukulaha wa lam tazlum minhu shay'a, ta ba da abincinta, shine ta yi yabanya ta itatuwan ɗiyan suka nana, suka kosa, ba ta yi ba ragi ga komi, menene ba ta yi ba hori. Gonar guda biyu sun cika da ni'ima yanda ya kamata. Kuma Allah ya ce wa fajjarna khilalahuma nahara, muka keta kogi da ido na ruwa a tsakanin su su biyu. Kenan ga ruwa ya isa, ga ɗiyan itace sun cika, ga inibai, ga dabinai, an ba shi ni'ima wadda take ita ci. To idan bai gode ma ba, Allah ya zai ta kwashe mai. Sai Allah ya ce mai wa kana lahu thamarun, ya zamanto iya da ɗiyan itace gonar tashi ta yi tab yanda ya kamata. Fa qala li sahibihi, sai yake ce ma abokin nashi gudan, wa huwa yuhawiruhu, yana muhawara da shi, suna bayani. Ka faɗi waɗi shine muhawara, suna hira. Ana akthar minka malan, he ce mishi ni nahi ka dukiya. Zai girman kai dangane da Allah abin da ya bashi. Nahi ka dukiya, wa azu nafara, kuma nahi ka mabiya, mutanen da suke bin hada. Kai kai ne ma ƴan bina, ƴan hada sun yi mutane, in na zauna mutanen da suke bina, wa yake bin ka kai kai kadai. Nahi ka dukiya, nahi ka mutane. Iya mishi mene kenan? Iya mishi alfahari dangane da abin da Allah ya bashi. Sai mi gaba. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. Wada khala jannatahu, ya shiga cikin garkan nan tashi, wa huwa zalimun li nafsihi, alhali yana cikin zalimtar kanshi. Saboda me yake cikin zalimtar kanshi, cikin kahurci na kanshi? Sai yace kala ma azunnu an tabida hadihi abada, kai wannan gurin ya sa ayya lalace hal abada, wannan gona ba ta lalacewa. Kenan ya nuna cewa shi isasshe ne, Allah ya bashi, amma bai bi ba hanyar da Allah yake so da wannan dukiyar da Allah ya bashi. Ana buga mana misali ne na duk mai dukiya ya lura, Allah ya bashi ya lura. Yawan kasuwanci ba shi yake ba da arziki, ya lura. Wayan sanin economy ba shi yake ba da arziki, ya lura. Tashi da kaza da kaza, ka bi kasuwar kaza, ka ci kasuwar kaza, ka je kasuwar kaza, ka hana idan ka barci, wani daren ne je mage bai gani ba, ba shi yake ba da arziki. Za ka ga da yawa sun yi wannan, ba su yi ba arzikin.
wani a gida tubus ya zama maloniya ko ba haka bane Allah yake bada arziki shi yanda yake dama in kai kai karatu economy economist ne kai yanda yake kamata to ga wani can wanda sai an lissafa mishi eh kuma Allah ya shimfida mai duke yanda yake kamata kai mai economy sai ka zo ka mishi aiki eh sunan shi ma bai iya rubuta ummi amma Allah ya shimfida mai to wannan misalin da Allah yake buga mana dan kowane mai dukiya ya gano cewa dukiyar nan fa Allah ne yake bada ta ba ƙarfin shi bane ba iya kasuwancin shi bane ba wayan shi bane ba yawan kaso bace bai tashi kwazanye a dukkan wannan sababi ne kai ka roki Allah Allah yake badawa to shi wannan mutumin wanda Allah yake ba mu misali da ya shiga garkan nan tashi sai ya ce ma azunnu an tabida hadihi abada yace wannan duke har abada ba ta lalacewa kai ni ma yace shi karshen ta ma wa ma azunnu sa'ata qa'imatan yace kai kiyamun ma fa da ake fadi kiyamun nan ba ka tone ba wadin ta tashi fa eh Allah ya shimfida mai dukiya yace banna stan hon kiyamun nan ba za a yi ta kai koma an yi ta wala irudtu ila rabbi kona koma na koma na mutu gurin ubangiji na la ajidanna khairan minha munqalaba zan samu abinda yahi ta amma mayin komawa can na koma zan samu abinda yahi wannan ka san tun mai dukiya shi yake alahiran ma haka ne shi kuma sai kai aikin ki na ji yake shi kawai an yi shi kawai shi zababbe ne ya manta da cewa sai yayi aikin kirki da wannan dukiyar tashi ya kula ibnu adam mali mali dan adam saka je yana cewa dukiyata laysa laka min malika ibnu adam baka da komai a cikin dukiyarka illa ma akalta fatagawat sai abinda ka ci ka tutiye shi aw ma labitha fa abnait ko abinda ka sa a cikinka ka tsohar da shi aw ma tasaddaqta bi ko abinda kai saraka da shi kaga wannan hukum su kadai ne naka duk sauran ba naka bane ba kana mutuwa magana ta kare shikenan wannan talakawa wanda baka so su za su zo su ma wanka su za su dauke ka su za su kai ka su gina kabari su saka ka su binne ka magana ta kare duke gaba dai ta zama ba taka ba idan kai mutuwar dare misali a cikin gidanka danka wanda kake so ba zai raba zo kwana tare da shi matarka wanda kake so ba za ta rauta shi kwana da ita sai sai a ce a sa gawai an sa masa suna ka zama gawa a sa ta wancan dakin arihi in ya so ayi haddasa sai ayi sutura magana ta kare watan sana ahibatu ba'da ashara wa qad sirna izaman baliyati ka dinga tunani ya dan adam dukkan wannan abubuwa da ka tattara daga ka mutu shikenan ba naka bane amma dala frank a ciki sai amma lisahin su daga ina ka huto su da su in ka huto daga hanya halal ka samu ladanta in ta huto daga hanya haram ka samu zunubinta shikenan arabe magana ta kare ba ka da komi saboda haka duk wanda Allah ya shimfida mu arziki yayi kokari kuma ya nemi gidan lahira da wannan arziki wattaki fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya ka nemi gidan lahira da abinda Allah ya baka kakka mance rabanka na duniya kuma kaga musulunci dadi gare kai ya zamanto kuma ka zamanto mai kwabro mai rowa kanka tukwana a dinga cewa ya sha lukudi ba ya iya badawa dukiya ba ta iya huta daga cikin shi kuma ga ta nan ya tattara irin wannan ga tsaro ne yake kawai tsaron ya mutu ne masu ita su dauka tattara ta shikenan ka tsare kana mutuwa shikenan magana ta kare Allah ya ce ka nemi gidan lahira kuma ka kamance rabanka da duniya kada Allah ya shimfida ma arziki ya kasance kuma kai kullun abinci ma har kamzo kake ci abinci ma sai radi wanda ba shi da kyawo wanda talaka ma wanda bai da shi bai ci shi sai ya rasa zai ci ya kasance shine abincinka tukin kato eh Allah ya shimfida maka kuma a ganka tare
ai ba ba ko shi kake ibada ce musulunci wa tsafta ce na'am Allah ya ce inna Allah yuridu ya ce ai inna Allah yuridu ayra athara ni'matihi ala abdi Allah yana so ya ga gurbin ni'imar da ya ma bawon shi sai Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ni'imar da Allah ya maka ka gwada ta godiya ce ga Allah ba alfahari ba gwada abin na jiji da kai a godiya ga Allah subhanahu wataala ka Allah ya maka arziki ya shimfida maka ya zamanto kai da wanda bai da duk daya sai kai tsaran dukiya ka mutu su raba wanda za su yi aikin kirki Allah ya ce mi gaba qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا نعم دو يزمو جي بياني وان چان وان دا سكي محاورة وان دا سكي بياني ينزمو جي بياني أبو كناش aita akai lokacin da yace ma sahibi ko to sai yace qala lahu sahibuhu sai abokin nashi yace mishi wa huwa yuhawiruhu shi ma yana jan shi da bayani shi ya yi da bayanin shi shi ma zai shiga bayanin shi iya mai bayani yace mishi mi akafarta billazi khalaqaka min turab yanzu ka kafirce ma wannan wanda ya halicce ka daga ƙasa daga me aka halicci adam baban mu gaba daya daga ƙasa ko kuma mu horkon mutun na nesa shine kasa horkon ka na kusa shine mani an halice mu daga kasa min turabin thumma min nutfa kuma daga dashi na mani kenan daga kasa annabi adam horkon mu na nesa daga mani shine horkon mu na kusa thumma sawaka rajula kuma yayi ka mutun da bai yi ka ba kare ko wata akuya da bai yi ka ba wata musa canwa ka dinga bin gida-gida kana nyau-nyau da sauransu Allah ya ga dama sai yi ka haka nan sai yi ka mutum ya kamba ma ka ya ɗauka kaka Allah ya ce wa laqad karramna bani adam hakika mun darajta dan adam Allah yinka da Allah ya yi mutum babbar daraja ce kai baka sani Allah ya ga dama komai sai ya yi da kai ko ba haka bane Allah sai yi ka jakki kai ne kuma jakki ne ai talafta ma kashi ana ta tika masanda Allah ya ga dama ya yi ka haka nan ashe yinka mutun da Allah yayi babbar daraja ce sai yace lakinna huwa rabbi amma dai huwa Allahu rabbi Allah shine ubangiji na wala ushriku bi rabbi ahada bana gama shirka da ubangiji na bana gama shi da komai shi wa yake fadin wannan talakka yace ni bani da kudi ban da dukiya naji amma ni bana shirka bana gama bauta Allah da wani kai kuma ga Allah ya shimfida ma arziki kuma kana gama bauta Allah kana jayayya da umurnin Allah kana nuna cewa har ma in ka koma kai kamar tilas ne sai an baka sai yace haka nan walaula idda khalta jannatak yace me yasa lokacin da ka shiga cikin garkarta ka kulta kace masha Allah la quwwata illa billah kun sha addai masha Allah abinda Allah ya ga dama yayi la quwwata babu wani karfi da tsimi a kowa illa billah sai daga mankatar ga Allah kaga wannan addai duk mai dukiya in ya kalli dukiyar shi haka aka soye wani masha Allah la quwwata illa billah mai kanti in ya shiga kantin shi ya ga abinda Allah ya shimfida mai yace masha Allah la quwwata illa billah ita ce komawa ga Allah ko keke gare ka ko belo gare ka ko inji dukiya ce taka ce in ka kalle shi ka ce masha Allah la quwwata illa billah saboda wani bai yi da wannan keke na'am
kamar da al'amarin ka ga Allah ka gode ma Allah sai Allah ya ƙara lullunka ma kana keke nan da wata guda mu ganka bisa inji masha Allah la quwwata illa billah mu ganka Allah bisa mota masha Allah la quwwata illa billah mu ganka ami kai ta gode ma Allah ka koma ga Allah sai Allah ya lullunka ma dukiyarka wannan adda ita ake wata masha Allah la quwwata illa billah yace in tarani ana aqalla minka malan walda kai kana in kana gani na ni aqalla minka malan na ka banni da kudi kamar kai wa walada banni da iya kamar kai kana gani na haka nan kana gaya mun magana ko to fa asara bi ayyutaini ayyutiyani khairan min jannatik ubangiji na in ya ga dama sai ya bani abin da yi garaken naka alheri dan in ya ga dama haka nan innama amruhu idha arada shay'an ay yaqulu lahu kun fayakun sai al'amarin Allah in ya so wani abu kawai zamanto ne sai zamanto in ya ga dama sai bani khairan min jannatik abin da yi alheri daga garakan naka gona kan naka wa yursila 'alayha husbana kuma Allah ya sanya mata ya aika mata ko wata bakararar iska da tsawa min as-sama'i daga sama fa tusbihu sa'idan zalaka da zamanto kamar toka wanda take in ka shiga ma kamar talallabiya ta lalace ta yi ko ta batta komi itacen sun lalace to kun ji wannan magana wace ce wannan magana talakanci shi mai kudin mai alfahari da jiji da kai ga abin da ya fadi shi talakan mai komawa ga Allah wanda baya shirka ga abin da ya fadi to sai aka yi mai gaba na أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا دكتا دغنا wannan idashin magana wace ce talakka aw yusbihu ma'uha gauran ko kuma ruwan nata ya zamanto ya kekashe babu shi babu ruwan gauran wasu malumai sun fassara shi da ruwan cimma ko kuma babu shi wanda yake lalacewa falan tastati'a lahu talaba ba za ka iya neman wani abu ba a cikin garkan nan ya ka samu wannan duka idasan maganar talakanci sai miya ya hukuncin Allah ya kafa ya kwashe da su wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا الله Allah subhanahu wa ta'ala yace wa uhita bi thamarihi sai aka kewaye da azaba da diyan itacen gonar sai ta lalace gaba daya fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha sai ya wayi gari yana jijjuya hannun shi akan abin da ya kashe a cikin ta wa hiya khawiyatun ala urushiha ita ta lalace ta kone akan rufinta gona bata da rufi ana nuna mu ta tsogab gaba ɗaya ta lalace wa yaqulu yana cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada kai tona da mun ban yi ba shirka da ubangiji na ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada kai tona da mun ban yi ba shirka da ubangiji na asba yuqallibu kaffai yake haka ya jijjuya hannun shi yuqallibu kaffai yana jijjuya kai tona kuma wai me yake tunani kudin da ya zuba a cikin ta yan barema da kudin iri da ya sayo da kudin maimai da kudin sassabe da kudin mine ina manoman suke da kudin taki duk abin da ya zuba na dukiya gashi na shike nan ya kone ya lalace magana ta kare Allah ya halakar da ita gaba daya yake cewa kai cona da mun ban yi ba shirka da ubangiji na walam takullahu fi'a yansuruna Allah yace babu bai yadda wata jama'a da zata taimake shi min dunillahi wanda ba Allah ba wa ma kana muntasira kuma bai zamanto ba abin taimako
saboda mushriki ne kafiri ne bai mai da ba al'amuran shi ga Allah Allah ya shimfida mai dukiya bai yi ba yanda Allah yake so subhanahu wataala sai Allah ya ce hunalikal walayatu lillahi alhaq anan ku duba ku ga irin wannan jibunta al'amari na gaskiya na Allah gashi yanda yake huwa khairu thawaban Allah shi yahi yayyan lada idan ka bin shi wa khairu uquba shi yahi yayyan gurin komawa idan ka koma gare shi zaka samu yayyan guri shine aljanna idan har kai abinda Allah subhanahu wataala yake so wannan guri ya karantar da mu magana wancan wanda yake muhawara da magana talakan kuma da yanda Allah ya kona garkar tashi gaba daya ya nuna komi wal aqibatu lil muttaqin karshe na masu tsoron Allah ne anan zamu sai abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana gaba daya ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dacin ta Allah ka gafarta mu uwayenmu Allah ka isar da mu ya Allah muna roƙonka da sunanka matsarkake Allah ka sanya mu daga cikin kutuka aika minan nar wanda zaka iya wuta daga shiga wuta a cikin wannan watan Ramadan ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين